yanzu ladama ce 95 cikin 100 a zuciyar shi kuma wallahi ya fara neman gafara na mutanen Najeriya wanda ba su mutu ba, wanda kuma suka mutu sai a hada a can. Mutumin da aka zo da karshe ya ce a canza kuɗi, duk wani mai 200,000 sai da ya karye, duk wani mai 100,000 sai da ya karye, duk wani mai miliyan 1 sai da ya karye, saboda hukuncin mutum 100 akan mutum miliyan 200. Akwai hankali a cikin wannan abun? Dan tun lokacin kafin Buhari ya hau shugaban kasa me aika cewa ina da bakin gurgurdan rufin asirina wadda wakan ma sai na ga dama zan yi, dan ba dan haka ba ba za a mun tayin miliyan 500 ba in ce zan yi Buhari na musulmi ne. To waɗannan maganganu da aka yi suka tada kura koko wadda na yi daman na ce ina jiran masu ba da amsa, koko dan kanzagin Buhari ya bani mukami koko na samu kuɗi a gwamnatin Buhari ya zo mu magana. To amma waɗanda suka fara yin maganganun gaskiya ba su ishe ni ba da amsa ba, saboda su ba su san ta ina aka tashi ba, ta ina aka je har aka samu gwamnati, ta ina aka ɗau zomo, balle ma ina aka kama shi sannan aka zama wannan. Amma kawai magana ɗaya ce, shi wanda yake cewa rarara ya yi kaza ya zo ya faɗi abin da ya yi a gwamnatin Buhari aka ba shi mukami ko kuma ya samu kuɗi. Ni ba ma ka faɗi abin da ne ba ni. Babu duk wanda yake gwamnatin Buhari ko shugaban kasa Buhari da ya shugaban kasa bai kai ni ba shi gudunmawa ba. Gudunmawar da na bayar ya zama shugaban kasa shi bai ba da ita ba. Wannan kenan mai aikata kan karkin zagin mahaukaci. Ba wai duk wani ba, mutum ɗaya ne wanda ya fi ni, shine wannan Bola Tinubu. Shine ya fi ni ba da gudunmawa a lokacin da Buhari zama shugaban kasa. Shi kadai ne kacal. Saboda haka waɗanda suke ba da amsa yanzu su 'yan tayi daɗi ne, su 'yan mai aikata su 'yan mun san 'yan da mu aka ce da mu a kulle kofa ne. To ina jiran dai in ji ko wani zai zo ya min wanda ya isa in bai magana akan shi, yanda zan dan yi ta gandan yanda zan yi ta gundun tukunna in shawo ta da faɗi. Amma yanzu magana ce dai wadda na ce gwamnatin Bola Tinubu ta kwana 100 ta fi ta Buhari ta shekara 8 musamman ga duk wani dan arewa. Ba wata hanya wadda ta hada 95 a cikin 100 na arewa illa hanyar Abuja. Shekara 7 da Buhari ya hau mulkin nan hanya Abuja ba ta biyuwa, in za ka hau sai dai ka alwala. Haka nan muka dinga kare suka da zage-zagen da ake har aka zo ƙarshen mulkin nan. Daga hawan Tinubu zuwa yanzu ya an so mutum 560 a hannun 'yan bindiga na nanata, wanda bai sani bai je bincika. Saboda haka idan an ce yanzu daga kwali, na daga kwali ni ban kyauta mutum ba, saboda ni na san wannan. Su ma waɗanda suke faɗin haka ba su sani ba ne. Kuma magana kyautar zato da muka dinga yin Buhari, kowa zai ce ai to me yasa lokacin ana mulkin ni ban faɗa ba. Kyautar zato ko kuma da kyakkyawan niyya da muka ɗauki layin muna ganin abin da gaske ne. Ashe kawai mun zo mun tsaya nan gurin, shi kuma ya kulle gida da 'yan uwan shi gaba ɗaya. Kowa ya wawura abin da zai wawura, wanda duk suna nan waɗanda abin da aka ja kuɗin da suka ɗauka ba san yadda suka kashe su ba. Sun iya bi kuɗin da ba za su iya kashewa ba su mutu. Su kuma ba damuwarsu a ce an gyara ƙasa ko an taimaki ƙasa ba. To alhamdulillah ni dai ko lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hau, ko lokacin ana kamfen ɗin shugaban ƙasa, ba da miliyan 500 amma an tayin miliyan 500 in daina yin Buhari in dawo in yi gudular za a bin miliyan 500. Na ce ba zan yi ba, ni gudular ni Buhari nake yi. Da Buhari ya zama kuma idan akwai wanda ya bani kuɗi wanda ya kai miliyan 50 ko miliyan 30 ko wani abu ma makaucin haka, ya fito ya ce gashi ya bani, ko kuma ya bani aiki, ko kuma an ban mukami, ko kuma a cikin wanda aka ba mukaman su zo su faɗi abin da suka yi wanda ya yi makamancin nawa. Wani zai ce ni waka nake, to kai wakan mana. Kowa da baiwar shi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. A baiwa ta irin baiwa ta ba wani wanda ya ba duk Najeriya ba wanda ya ba da 10% ko 15% illa Bola Ahmed Tinubu sai ni a gwamnatin Buhari kenan. Saboda haka magana ce ta na maimaita, mutanen Bola Ahmed Tinubu su fito su ƙara gaya wa mutane gaskiya. Waɗanda suka shiga gwamnatin nan yanzu su fito su gaya wa mutane Buhari ya damalmala ƙasar nan, Buhari ya kashe ƙasar nan, Buhari sai da ya jagwalgwala ko'ina ya tabbatar ba inda yake motsi sanai ba da ƙasar nan. Lokacin da muka zo muka hau mulki, lokacin da muka karɓa a hannun Jonathan Goodluck, haka muka zo muka faɗa muka ce ƙasar nan a kashe take, ƙasar nan a kwance take, ƙasar nan. To mu saboda haka mu yanzu me aka ce mu isa yanzu ba za a fito a faɗa ba, me isa ba za a yi adalci ba. Duk wanda zaka jagoranta ka gaya masa gaskiya yafi, duk wata yaudara ba za ta yi ba. Ƙasar nan ba wani parastatal da yake motsi, dukka ba inda me aka ce ba inda Buhari bai kashe ba. Saboda ka ai faɗa gaskiya ba wani abu bane. Kuma duk wani abin da ake magana shi ma ya sani, shi ma mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sani. Yanzu ladama ce 95 cikin 100 a zuciyar shi, kuma wallahi ya fara neman gafara na mutanen Najeriya wanda ba su mutu ba, wanda kuma suka mutu sai a hada a can. Amma wallahi ya fara neman gafara na mutanen da ba su rasu ba, wanda hayan suna nan.
mutumin da aka zo da ƙarshe ya ce a canza kuɗi, duk wani mai 200,000 sai da ya karye, sai da ya karye, duk wani mai miliyan ɗaya sai da ya karye, saboda hukuncin mutum 100 aka mutum miliyan 200. Akwai hankali a cikin wannan abun? Ai abu idan kana bi ai mun yi iya bakin gurgudu yadda zamu bi shi kuma a rabu lafiya. A ƙarshe rayuwa ta aka nema. Me na ce? Su kuma wanda suka samu kuɗin yanzu me suka yi? Saboda ni waɗannan duk ya gani duk waɗanda wannan kuci kuma waɗannan dukkan su ba wanda ban fi ƙarfin, ni dai a zuciyata da zuciyar shi in kada na fi ƙarfin ya ɗauka ya bin wani abu bare tunani mana wannan shi ba layi na bane wannan, babu, in dai ban bashi ba shi bai isa bani ba. Dan ni da rufin asiri na ma Buhari ya hau shugaban ƙasa, dan tun lokacin kafin Buhari ya hau shugaban ƙasa me aika cewa ina da bakin gurgurdan rufin asiri na wadda waƙan ma sai na ga dama zan yi. Dan ba dan haka ba za a min tayin miliyan 500 ba in ce zan yi Buhari na musulmi ne? Ai babu. Wannan dai a takaice kenan ka ce dan yi magana, amma dai sharhi wannan bai zo ba tukunna, sai an yi min ita yanda ya kamata ni ma in sayar daidai yanda aka sayar min. Na dai faɗa magana ta Buhari ya kashe ƙasa da gaske ne, wanda ya yadda wanda bai yadda ma a ƙara gaya masa yadda. Don wancan karan da ya fito muka faɗa muka ce Jonathan ya kasa ƙasa, ai ta haƙuri aka gama haƙurin kaf ba abin da ya faru sai ƙara kashewa aka yi. Kullum cewa ake gaskiya ina gaskiyar? Alƙawarruka guda nawa aka yi ba a cika ba. Amma yanzu wani sai ya ce ya manta saboda rara ya kaza, ba magana wannan abun. Muna nan tare muna bayan gaskiya, dan shi mutum ya san me ake cewa ko katako ne akan shi ko tabo ne a kan shi. In kudi nike bi ba zan yi Buhari ba, ko naira bai bani ba, har ta yin kudi aka min na ce ba zan yi ba, shi zan bi. Babu, mun yi bakin gwargwado da kyakkyawan niyya muka dinga kyakkyawan zato. Shi sa na ce yanzu gwamnatin Tinubu ba zan yi irin wancan haƙurin ba. Na farko haƙurin suka ta yake yi, talaka suna zagi na suna cewa ba na iya magana, su kuma can gurin ba ma sa karɓar shawara ta, maimakon su yi yanda za su zama mai aka a zauna talakan lafiya. Ai yanzu kawai shawarar da na fito na ba shugaban ƙasa ce Bola Tinubu, na ce ya fito ya faɗi illar da Buhari ma ƙasar nan, shikenan ya huta ya rage. Shine yanzu ake ce min he wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. To duk wanda zai faɗi maganar, ka san idan mafaɗin magana wawa ne to mijinta ba wawa bane. To ina kallon waɗanda suke isa su zo su ce ga wani abu. Banda rara gefe ka fito kawai ni ta gaba da gaba, ni ne dai a gwamnatin Buhari dai mutum kowaye shi in ka cire Bola Tinubu ba wanda ya kana ba da gudunmawa, wallahi babu shi. To kamata a ce in za a raba wani abu a ciki, amma da yake su wancan lokacin shi ya kulle kan shi ya sun yi abin da suka dama ne, shi sa suka wofantar da masoyansu, shi sa gwamnatin ba ta samu nasara ba har ta ƙare, saboda wofantar da masoyi da duk wanda ya taimake su ba su sa shi a cikin tsarinsu ba, sai suka ɗauki wani tsari na son zuciya wanda kuma shi ya kai har ƙasan har wannan lokacin da ake ciki. To shi sa wannan gwamnatin naga ina bada shawara ba a ɗauka na fara ganin na kira mutane na ce su zo in gaya musu gaskiya. Mun fara yin irin wancan abin da muka yi a wancan lokacin, amma wannan karan ba za mu haƙura ba, zan zo in ce muku abin nan ba zai yi ba, kowa ya nemi mafita. Shine babu, alhamdulillah bakin gurgudu a baiwa ta dai, idan akwai wanda ya abin da ne a lokacin gwamnatin Buhari ya zama shugaban kasa, kowaye kudin gidan waye ya zo ya ce gashi ni na yi abin da rara bai yi ba, ko wanda aka ba minista ko wanda komi aka baka a gwamnatin Buhari komi kai ka zo ka ce kayi abin da ni ban yi ba, babu shi wallahi. Haka a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ni ne top, musamman a arewa. Duk wanda aka ba mukami ko duk wanda ya samu a gwamnatin Tinubu ma wanda ake ciki, wallahi ni ne a gaban shi. Idan ya samu ba bakin ciki alhamdulillah, dan ban samu ba zan ce kowa bai samu ba, amma dai a san mu ne sabiku a waduna. A gwamnatin Buhari ma mu ne, a wannan din ma mu ne. Haka Allah ya min wannan baiwar da wannan nasibin, kuma kai baka isa ka ce kare na baiwata ba, dan ita ƙura'a duk me aka ce duk guda ɗaya ce, ba a bambancewa ta malami ne da ta me aka ce zauna gari banza da ko ma ta waye dai. Saboda ka ni kuma neman ƙura'a na iya, ma'ana talla, ni ne tallar Buhari bakin gurgudu aka saya, muka zo muka tallar Bola Ahmed Tinubu aka saya. To a wani dan iska dai zo ya ga min wai ya ga ta tuntai na sauka, komai na san shi iya bakin gurgudu na, ina nan zuwa in yi ta gandan in mutum ya mun ba daidai ba. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.